murna muke koma dalla an daura auren kauna. Habibu ya zama ango, Khadija ce amarya madalla. Murna muke koma dalla an daura auren kauna. Habibu ya zama ango, Khadija ce amarya madalla. Zancin ango na ce in za ya yi shi ba ya wuce ya na amarya. Zancin kurna na ce ko za ya rina ya zare ce na magarya. Zance ake na aure in soyayya, Hadiza yau Habi sun yi zarya. Ango amarya ne yau zan yi wa baiti na so da kauna ko gane. Murna muke koma dalla an daura auren kauna. Habibu ya zama ango, Khadija ce amarya madalla. Baiti irin na aure in soyayya, a yau na zo na yau za'anawa. Zancin da za na yau a cikin baitin cikin sa sai na yau sanyawa. Abin da dauci ya yi uza ta rena gare ku za na yau za'anawa. Baiti irin na aure in soyayya da kirkira muke fa'arawa. Gare ku yau na yau baitin kauna domin masoya yanzu su gane. Murna muke koma dalla an daura auren kauna. Habibu ya zama ango, Khadija ce amarya madalla. Kafin na tsallaka baiti ni da rabbana nake fa'arawa. Sarkin da ya dare ya yi rana yau shi ya nufa ne sa'arawa. Waka irin ta auren soyayya, Habibu gane ne za'anawa. Ango amarya zan yi wa ya Allah ka taimaka na yau sa'arawa. Da mun masoya sai ga anewa. Murna muke koma dalla an daura auren kauna. Habibu ya zama ango, Khadija ce amarya madalla. Allah ka yau dabo na salati gunda ha shugaban kyawawa. Manzo madogara dan Abdullah gwani na abin haskawa. Shine ya zama jin ingina gunmu da shi muke ta yin koyarwa. Domin silar sani aka yin aure a kada shi a kera ayawa. Allah ka sanya albarka auren nan ayyayo da orewa. Murna muke koma dalla an daura auren kauna. Habibu ya zama ango, Khadija ce amarya madalla. Baitika na girma azan rai ragare ko yanzu ango amarya. Khadija mai hali kuma mai alakun ya sannan ga tarbiyya. Kina da kendere kuma ga kyawo na aniya da kyawun duba. A yanzu kin zaman na amarya gun sahibin kike nunawa. Murna muke koma dalla an daura auren kauna. Habibu ya zama ango, Khadija ce amarya madalla. Kyautar iyayen Allah aya ba kan Habibu kan yau da mukewa. Sannan ka san na ce fa da sha yanzu a kanka ne su yau zakunawa. Ranar farin ciki na a ce lallai da ba a yin koyewa. Khadija ga Habib lallai su ma a yau ko so na nunawa. Murna muke koma dalla an daura auren kauna. Habibu ya zama ango, Khadija ce amarya madalla. A gyara ya iya na ana yi, ango amarya kun yi wa aure. Na ce sai ko dan rafa kyaure, taron gana ko ne ko ka dubo. A ko ina fa kun yi ozarce, taron garan ku ne aka yi aye. Taron gidan biki sai ya mata, ankon gidan biki sai ya mata. Tuwon biki sai ya mata, domin ku tabbata ko mata. Kun zace masu dukkan duba, Khadija kin zama ki aikawa. Mu angon kikin buce kowa, gare saki zama su kowa. Khadija sanne amarya, Khadija sanne amarya. Khadija ga masoyan genan fa, Habibu sahibin kike duba. Komai ko za ya yo sake duba, domin ki nake duba a lallai. Sake zama biyayya gunsa, komai ya sake karda ki kasa. Domin ko a horeri iya ba ne, sannan fa ayyuko nasara ne. Wata rana za ku yi tare, ki duba akin je amarya. Habibu zana dawo gunka, komai take bai da sai ka kawo. Ki ko idan har ya kawo, ka shi girka mai da sauri. Shi fa auren ibada ne fa, hari ya bar sa baka arewa, hari ya bar sa baka arewa. Hakuri cikin sa ku duba, komai ku yo ta ga tsantsan. Hari ya ba ku duba sannan, ki yo kun oyi da rasulu. Ko na ce da yar manzona, na faɗi ma mai girma. Hakuri da dukkan jura, wannan shi ne ko riba. Aure ibada ne, ibada ne. Aure ibada ne, riba ne. Aure ibada ne, ko riba ne. Aure ibada ne.
maƙe ganin ko za su ji kunya ran da ba su so sun ga lalle amarya da ango na faɗa kurin da ke juna aure ku kun san duba sannan ko riba ne isa ma ko nasara ne wayansu ba za su kaso ba lalle ku duba sako gode Allah a sarki da ya kai ku wannan rana ga ku yanzu kun yi aure marena makan zo ku duba dangi abokai sun zo har ne maka waye sun zo kowa da kowa ya zo sai mu ce kuma sha Allah sannan mu ce hamdallah mu gode rabbana sarkina mu gode rabbana sarkina aure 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 akwai da ari aure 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 an ce akwai da ari Allah ya kai ni wannan rana ni ma ashe na yi aure Allah ya kai ni wannan rana ni ma ashe na yi aure murna muke koma dalla an daura auren kauna Habibu ya zama ango Khadija ce amarya madalla a yanzu ne iyaye zan gaida dukkanin su kunan gaida Hajiya Azina uwar ango ita ma tana yin murna Ummi tana yin murna Hajiya Badiya a murna Ummi mahaifiya ta amarya ko tana yin murna Sadida tana yin murna Hauwa Umma ta yi murna Maman Fati na ce ita ma lalle tana yin murna Uwar Gambo na yin murna Harira tana yin murna Zainabu na yin murna Shamsiya tana yin murna Rukayya tana yin murna Fadila tana yin murna Fatima na yin murna Rabi'a tana yin murna Na'ima tana yin murna Aminu yana yin murna Gali yana yin murna Ruwani yana yin murna Sa'adi yana yin murna Hassan yana yin murna Husaini yana yin murna Mustapha yana yin murna Hakilu yana yin murna Dallami na yin murna Aliyu yana yin murna Zahara mana yin murna Muhammad yana yin murna Hafsa tana yin murna Rahama tana yin murna Auta tana yin murna Sahura tana yin murna Hadiza tana yin murna Auta tana yin murna Amina tana yin murna Ummi tana yin murna Maryam tana yin murna Naja'atu na yin murna Fatima na yin murna Aisha tana yin murna Maryam tana yin murna Hafsa tana yin murna Ma'azu yana yin murna Muhammad yana yin murna Mudini yana yin murna Saninin bebo na kowa ni ma na ce na yi murna Sama sama kai ayya a sama